Assalamu alaikum jama'a. Bari Allah bari Rasul. Karatu. Saboda addinin nan ya gini ne akan karatu. Shi yasa shawara da nasiha zuwa ga wa'insu ahlus sunna dan Allah. Kada a biye wa'insu 'yan tasha wa'insu wawaye. Ko da abu ya taso a sauka daga doran abin da ake kai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء amma ba'du assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya kara kaddar saduwar mu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka mana roƙon Allah ya karba mana kyawawan ayyukan mu kusakuran mu, Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke biye da ni cikin wannan lokaci, wani ɗan taƙaitaccen bayani nake tare da shi ko in ce shawara. Na farko abin da nake ba da shawara musamman ga ahlus sunna wal jama'a. Kaga tafiyar sunna tafiya ce ta karatu. Tafiya ce ta karatu. Kuma haka tafiya ta addinin musulunci take. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara saukarwa cikin alqur'ani shine iqra, ayoyi 5. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wayannan ayoyin gaba daya abinda ke kunshe da su shine karatu. Addini ne dan karatu. Sa'annan ita karan kanta rayuwa ta duniya ba za ta zamanto tsaftatacciya rayuwa mai kyau ba, dole sai ta gina a doron ilimi. Yasa wa'insu daga cikin malaman tafsiri suke kawowa wa'insu bayanai masu gamsarwa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Akwai ɗaya daga cikin malaman tafsiri ke cewa hadhihi al-ayatu dalatun ala fadl al-ilmi fa innahu subhanahu wa ta'ala ma azhara kamal hikmatihi fi khalqihi li adam alayhi salam illa bi an azhara ilmahu falau kana fil imkani wujud shay'in ashraf min al-ilmi lakana min al-wajibi izharu fadlihi bi dhaka ash-shay'i la bil ilmi. Haka Muhammad bin Abdul Wahhab cikin littafinsa al-usul thalatha ya kawo masail guda 4 waɗanda ya wajaba akan mu san su. Daga ciki farko yace al-ilmu, yace ilimin nan huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu din al-islam bil adillati. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. Duk gaba ɗaya abubuwan da na karanto me suke nunawa, suna nuna cewa lallai tafiya ta musulunci tafiya ce ta karatu. Kuma idan ana batun musulunci batun karatu ake yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. To duk abin da ya shafi addini to ba a warware shi sai ta hanyar karatu, saboda addinin nan ya gini ne akan karatu.
shi yasa shawara da nasiha zuwa ga wa'insu ahli sunna dan Allah kada a biye wa'insu 'yan tasha wa'insu wawaye ko da a biya tasu a sauka daga doran abin da ake kai. Da gaskiya da naga ahli sunna musamman na Sokoto suna tanka wani dan shaye-shaye, kai kana kallon sa kullun cikin kwaya yake, wallahi da naga suna tanka masa ban ji daɗi ba a rai. Har sai da daga baya sai na ji wa'insu bayanai, akwai wani aboki na ya fito yi wa'insu bayanai wanda tare muka yi jami'a da shi, ba sai na faɗi sunansa ba, lauya ne shi yanzu ɗan jarida ne. To sai ya fito yake wa'insu bayanai cewa ai kamar shi wannan kamar ba shi ne ba, wa'insu ne a bayansa, wa'insu ne a bayansa, kamar shi ɗin ɗan aike ne. To gaskiya yayi bayanai wanda sun kama kaina, na gamsu da su, na gamsu da su, na gamsu da wa'innan bayanan. Kuma daga cikin abin in ka kalli sura abin sai ka ga cewa a'a ba wai munfa shine abin da Sheikh Musa Luku ai ya faɗi ba, ba wannan ne munfar ba. Akwai wa'insu abubuwa da yawa, akwai wa'insu abubuwa da yawa. Abin da yasa na fahimci kamar ba munfa shine abin da ya faɗi ba shine ai akwai wanda shi bai taɓa yin wannan ma maganar ba, amma kuma har da shi ake ayyanawa za a ya kai musu hari. Akwai wanda ai bai taɓa yin magana kan wannan mas'alar ba, to amma in aka zo lissafawa ana sa shi a ciki. To kaga sai ka fahimci cewa a'a wani target ne, wani shiri ne, wani shiri ne, kuma wa'ansu ne suke bayan abin, wanda yake fitowa yake wa'annan bidiyoyin kullun in ka ganshi kai sai an ce ma dan kwaya ne, kai baka da hankali. Kuma wallahi ni da nake kallon sa yana wa'annan bidiyoyin na fahimci cewa tabbas wa'annan an ba su fake din addini. A ce dan kwaya, dan shaye-shaye shi zai fito yana jingina kansa zuwa ga Annabi Muhammadu, wani kare manzon Allah zai yi, yana cikin saba manzon Allah din. Kullun in kana kallon bidiyon sa abu yake, kullun cikin kwayarsa yake, kullun cikin kwayarsa yake. To abin da yasa na fi so in yi magana a daidai wannan gaba shine wa'insu sa iya hawa kujeran malama su ce za su ringa amfani da wannan dama, kila su ma din a sunna ba karatu ne da su, wajaman jahilai ne, irin wannan salon suka iya. Nan ya zamanto wancan dan kwaya yana fitar da wa'insu maganganu, sa'annan kuma su din suna tura wa'insu maganganu na jahilci da wauta, wai da nufin ai kare sunna suke yi. Ko nan kaji mutum ya ce za su kashe shehunan ɗariƙa, ko duk wani shehun ɗariƙa sai sun kai masa hari. Kaga wannan ba tafiyar sunna bace. A tarihin Najeriya ba inda wani ahli sunna wallahi ya taɓa kai wa wani ɗan ɗariƙa hari. Kuma kai abin da aka yi ma a yanzu wallahi, to kai me ma aka yi ma? In kai mu ƙarana da abin da aka yi wa malaminmu na baya, kai me aka yi ma? Kai da ka zo lokacin ma da aka gama sunnan ma, na gaba yayi gaba, na baya sai tsintar takalmi, meye ma ka taran ma a tafiyar sunnan? Me ka tarar a tafiyar sunnan, kuma me kai a tafiyar sunnar? To wannan yasa dole sai mun yi bayani, mun janyo hankalin mutane. Ahli sunna ba 'yan ta'adda bane, kuma ba wani shehun ɗariƙa da za su kai wa hari. Kuma wanda yake faɗi da za a kama shi, ƙila
ya dan yi sati biyu wallahi kila ba zai ƙara maimaitawa ba saboda ai daman faɗin ƙarya ne kawai iskancin ƙarya ne kuma babban illa shine da sunan sunna ita kuma wannan mas'alar ta wannan hadisin mas'ala ce wacce kai baka isa ka goge ta ba kuma mas'ala ce wacce kai baka isa ka ce babu ita ba a karatu kuma duk wani wanda kake gani kake tunanin kai wannan ya kai a ce masa masoyin manzon Allah wannan ya kai a ce yana kishin manzon Allah wannan ya kai a ce yana kare manzon Allah sai ka ji shi ma din kuma har da shi a faɗin waccan maganar sai ka ji shi ma dai akwai shi a ciki to kaga ba mas'ala bace wacce ko mutum zai kore ta ko a'a ya gina akai ya ce duk wanda ya ce kaza to shi din nan kaza ne abu ne na karatu kuma su da yawa akwai wani abu wanda ahli sunna dole sai sun kiyaye ahli sunna dole sai sun kiyaye kun ga wannan mas'alar yan ɗariƙu suna kawo ta ne don su rikitar da al'umma yan ɗariƙu suna kawo ta ne don su hana mutane fahimtar sunnar saboda su al'umma yanda suke tattauna abu kakka ɗauka wai a'a kallon ilimi suke masa ko kallon wannan kuma ya danganta ma da yanda ma ka fito da abin ya danganta da yanda ka fito da abin wallahi wayancan manyan malama wayanda suke masoya manzan Allah wanda ka yadda na yadda duniya ta yadda in dai san annabi Muhammad ne ba wanda ya kai su da suka faɗi wannan maganar wallahi san manzan Allah ne yasa suka faɗi san annabin da suke wallahi shi yasa suka faɗi kuma ba wai suna faɗi bane a'a saboda hakan suke so ba haka bane suna faɗi ne saboda suna ganin a'a annabin ne ya faɗi to da haka tsaya a faɗi kuma duk abin da in ka ɗauke shi a ce wannan abu ya sa annabi Muhammadu kuka to kai ɗin in dai kana kishinsa kana son sa to ya kamata ka kiyayi wannan abu ya kamata ka lura ka kai matuƙa gurin kiyaye wannan abu to yawanci kuma akwai waɗanda suna bada kafa ne suna bada kafa su waɗancan waɗanda suka faɗi sun faɗi ne saboda kishin manzon Allah ɗin da san manzon Allah suna ganin abin da manzon Allah ya faɗi za mu faɗi ko da yayi mana daɗi ko da bai mana daɗi ba wanda kuma duk cikin waɗanda suke faɗi a baya wallahi ba mai faɗi dan abin ya masa daɗi wallahi yana faɗi ne saboda yana ganin a'a tunda annabi ya faɗi to akwai tasdiquhu fi ma akhbara amma yanzu sai ka samu wani ɗan iskan yaro daga Libya sai ka samu wani ɗan iskan yaro daga can sai ka samu wani ɗan iskan yaro daga can ya sa kyamara ya zo ya ɗana wanda in ka lura da yanda yake faɗi kamar farin ciki yake yi to ta yaya ba za a rikitar da waɗanda ba su gane sunna ba ta yaya in ɗariku ba za su ringa amfani da wannan damar suna rikitar da waɗanda ake so su gane sunnan ba me yasa ake cewa akwai hadisi musalsal ai irin yanayin yanda rawi ya rawaito hadisi da irin yanda shi ma rawin ya karɓo daga wajensa to kai ma in ka zo wannan waje to kamata ya ringa ganin wannan alamar amma sai ga wani ɗan iska daga Libya wani ɗan iska daga can wani ɗan iska daga can saboda kawai a'a su rikita al'umma wallahi wani ma bai taɓa karanta mas'alar ba wallahi kawai ɗan iska ne ya samu dama yake sa kyamara ya raɓi sunna wani a littafi wallahi bai taɓa karanta ta ba kuma yanda na faɗi mas'ala ce wacce in dai mutum yana da ilimi bai isa ya kore ta ba
akwai kuma waɗanda yake gani suna da daraja, suna da mutunci, suna da san manzon Allah, suna da kishin manzon Allah. Daga cikin waɗanda suka tabbatar da wancan hadisin suka bashi wannan ma'anar, za ka ga akwai su kuma kai baka isa ka ce musu makiya annabi ba. Sa'annan waɗansu kuma wanda suke ɗauka su ce tawili za su yi ai kaza kaza, akwai waɗanda su ma manya ne. To shi yasa mas'ala ta ilimi, mas'ala ilimi ne ke warware ta, wallahi tashanci baya warware ta, jahilci wallahi baya warware ta, hauka wallahi baya warware ta, ilimi ne yake warware ta. Da haka ahli sunna matukar ba ku tsaya kan turba na ilimi ba, kuke biye wa 'yan shaye-shaye, kuke biye wa 'yan ƙwaya su faɗi ku faɗi. 'Yan ƙwayar da yanzu in aka ce ya tsaya akan hanya, ka zo kai ma ka tsaya akan hanya, na rantse da Allah ba zai iya ɗaga ido ai ya kalle ka ba. A zo a rikitar da al'umma, a zo a yi hayaniya, a zo a tada hankali, a zo a yi rigima. Can wani shashasha kila ba ma ɗan garin bane, yana wani gari yana aika sako, za su kai hari, za su yi kaza, kuma ɗan iska ba abin da zai iya yi. Inda za a ce ya fito aje, wallahi ba inda zai je. Shi yasa to ahli sunna, wannan shawara ce, ku dawo taitayinku kuma ku tsaya akan turban malamanku. Kada ku sake ku ba da dama wani maƙiyin sunna ya turo ɗan ƙwaya a yi amfani da shi, ya kai wujumi ku kai wujumi, ya faɗi ku faɗi, har a zai a fusata wa'insu, a zo a yi abin da mu in aka yi rigima a tafi sunna wallahi an cuce mu, don mu ne muke da kayan siyarwa, wallahi an zalunce mu. Aka yi rigima a sunna wallahi mu an cuce mu, don sunna batun karatu ne. Sunna batun karatu ake, kuma yanda za ka gano abin, ka gane cewa a'a wani salo ne aka ɗauka na abin, ai mas'alar ai ba ta yanzu bace. Akwai wani karatu da na gani, wani wanda yake karatu ina jin a fadar sarkin musulmai ne ina jin, shi ma ya tabbatar da cewa akwai malaman da suka ce kaza. Kaga kenan mas'alar ba tun ta yanzu bace, mas'ala ce ta da. Kuma abin da yasa ahli sunna suke samun ko zalla ko suke wannan game da wannan mas'ala abu ɗaya ne. Mu ahli sunna muna da manhaji gurin istidlali fa, muna da manhaji gurin istidlali, shine alkitabu as-sunna ala fahmi salafil umma. In dai zaka tafi akan haka, kai kana kan ahli sunna, in dai zaka tafi akan haka kana ahli sunna, to abu zai ma sauki, abu zai ma sauki. Waɗanda suka fi ka son sunnar, waɗanda suka fi ka fahimta sunnar, waɗanda suka kawo ma sunnar, suka yi dakon sunnar, to akwai abin da suka faɗi akan waɗannan mas'aloli. To abin da yake akwai kenan, ku yi haƙuri da Allah, waɗansu ne suke ta kirana. Shi yasa maganar sunna fa ba wai magana bace ta hauka, magana ce ta karatu. Kuma sunna babu rikici a cikin ta, babu wannan fada. In ne ka gani ana sa batun fada, ana sa wannan, to jahilai ne suka sa baki, jahilai ne suka sa baki. Amma dai tabbas in ka lura da irin salon yanda abin yake faruwa, kuma wannan dan ƙwayar na rantse da Allah ba mai yi bane, kawai dai yanda na fahimta kamar waɗansu ne suke bayansa suke turo shi, kuma kullun a buge yake, kullun a ƙwayarsa yake, kullun a buge yake. Akwai kuma waɗanda ana kallon su haka, jahilai suna ɗaukan su ai malama ne ma a tafiyar sunnan ma, suna sa kyamara suna irin yare na irin wancan ɗan ƙwayar. To kaga irin waɗannan jahilan su ma in ba a taro ba, in ba a saita abin ba, irin waɗannan jahilan na farko za su ɓata tafiyar sunnar, kuma za su haifar da rikici cikin tafiyar sunnar,
kuma za su canja salon tafiyar sunnan. A maimakon a ringa aman karatu, a ringa batun karatu, sai a ringa batun za a kashe wani, za a kai wa wani hari, za a wannan. Kaga daga ƙarshe duk wani ɗalibi cikin tafiyar sunnan an cuce shi, an cuci sunnar, an cutar da malaman sunnar, an cutar da ɗalibai na ilimi a cikin sunnar, saboda sunnar za ta koma batun zage-zage ne, batun ina ka iya hayaniya, batun ina ka iya dabanci, batun ina ka iya zage-zage. To kaga a sauka daga layin karatu. Shi yasa lalle ahli sunna ya kamata a kula, ya kamata a kula, ya kamata a sa ido. Wallahi akai fada, wallahi an cuce mu, dan mu ne muke da waɗanda suke gane sunnar, dan mu ne waɗanda muke da waɗanda suke fahimtar sunnar. Kuma wannan matsalar ƴan ɗariƙu suna sane suke kawo ta, saboda waɗanda ba su gane sunnar ba suke ƙoƙarin gane sunnar su rikitar da su, kuma in sun kawo ta fa ba wai batu suke yi a tattauna a ilimance ba fa, a'a ba haka suke ba. Ba batu bane wai a tattauna a ilimance, a'a ba wannan batu. Sai a ringa turo ƴan ƙwaya, yau ya sha ya bugu, gobe ya sha ya bugu, jibi ya sha ya bugu, ya zo ya sa kyamara yana faɗi kuna faɗi, daga ƙarshe a zo a tada rigima, a yi hayaniya, ko an cuce ku. Allah ya sa mu dace. Wannan shine shawarar da zan bayar. Allah subhanahu wata'ala ka tsare mana malaman sunna a duk inda suke, Allah ka kiyaye su, kuma Allah subhanahu wata'ala ka tsare musu imanin su a duk inda suke. Kuma idan qadiya ya taso baka cewa a'a ai wancan tunda muna da sabani da shi, wancan ya kamata, saboda wanda yake harin shi ba shi yake hari ba, sunnan yake hari. Aya ta a wannan ai ta fito fili, wanda ke hari sunnan yake hari, ahli sunnan yake hari. Tunda ai in ka lura hatta a wannan zaka ga shi malam Murtala Asa da shi ya taba cewa wani abu akan abin, amma kaga da shi ake hadawa. Dan kana da hankali ka gane ba wai a'a wai fadin abin da malam Musa Lukuwa ya fadi bane. Sannan kuma sai naga sarki zaki shi ma ya fito yana danna Sheikh Malam Musa Lukuwa akan wani abin daban, kuma cewa ai ya ce waɗanda suke la ilaha illallah ba su san abin da suke faɗi ba, iyu suke yi, iyun banza suke yi. Akwai wata kalma da ya amfani da ita, ina jin tsayin in dan duba wa ina da bidiyo. To nan kaga idan batun waccan mas'alar ake, to me ka wannan kuma, me ka wannan, me ka wannan, to zaka ga kwata-kwata ba wai batun wannan mas'alar bace. To lalle ahli sunna sai mun kula, sai mun kula, lalle sai mun kula, kuma sai mun yi taka tsantsan. Kada mu bi wawaye, kada mu bi wa jahilai, kada mu bi wa ƴan tasha, ƴan ƙwaya, mu zo mu ɓata tafiyar tamu, sannan mu ɓata malaman da suke kan wannan hanyar, sa'annan kuma mu ɓata hanyar. In muka haka ban yi sunna adalci ba. Duk wani abu da ya shafi musulunci, Allah ilimi ne ke warware shi, duk wani abu. Kuma wannan mas'ala ba wata sabuwar mas'ala bace, tsohuwar mas'ala ce. Wanda in zaka ce wanda yace kaza makiyin manzon Allah ne, to akwai wanda kai baka isa ka kalle su ka ce makiya annabi bane, kai baka isa ka kalle su ba. Haka kuma in zaka ce a'a ai ga wani shi ya ce kaza, to da haka shi ma kaza ne, saboda bai yadda da magana kaza ba, shi ma ya zama kaza. Wannan kuma ka dubba tattaunawa bane nan na karatu. Amma dai mafita shine ahli sunna, a matsayinka na ahli sunna, tsaya inda magabata suka tsaya. Magabata kuma sune alqurunul mufaddala, shine zamanin da manzon Allah ke ciki, da zamanin tabi'ai, sa'annan kuma da atba'ut tabi'ina. Duk wata mas'ala kuma da in zaka so ka warware ta, ka warware ta, to in ka bi wannan hanyar
wallahi ba za ka kauce ba. Kakka tsaya ka ce wai a'a kayi wa'ansu ilimai ka bayyanci kaza kai za ka zo kai amfani da su gurin tattauna mas'ala. A'a, tsaya inda magabata suka tsaya, jigajigai waɗanda suka kafa addinin me suka faɗi, tsaya a wajen. Tsaya a wajen. Wani kainan ba zai sa ka haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba zai sa ka tsaya akan daidai ba. Allah ya sa mu dace. Allah kai mana maganin abin da ke damu mu.